Alhaji Yusuf mai Gida. Ai na ji kudi kan zuwa gunan na ya zibi sunana Mustapha amma kurmi nake Yau Zariya nake mafiya nake jan wuya yake aboki sorry life aboki sorry life Hausa Arab rapa Anati min Nigeria waladuni fi Saudiya da Hinga it Libya Hausa Arab ne mafiya Abu Barnamat bil afiya ya kuka ji ni tun jiya kai sorry life no enter my life I love my wife ta inda na hau ta nan zan sauka rayuwa ce mai sa kuka ai baiwa ce daga Allah dan ina kwana sallah silar mama baiwar Allah sorry Abubar na mace aboki sorry life aboki sorry life Alhaji Yusuf mai Gida. ai na ji kudi kan zuwa gunan na ya zibi sunana Mustapha amma kurmi nake Zariya nake mafiya nake jan wuya yake aboki sorry life aboki sorry life Hausa Arab rapa Anati min Nigeria waladuni fi Saudiya da Hinga it Libya Hausa Arab ne mafiya Abu Barnamat bil afiya ya kuka ji ni tun jiya kai sorry life no enter my life I love my wife ta inda na hau ta nan zan sauka rayuwa ce mai sa kuka ai baiwa ce daga Allah dan ina kwana sallah silar mama baiwar Allah Abubar na mace aboki sorry life aboki sorry life